ba jiki ka gaishe na rama. Ina da abincewa baki na karkarwa, kalmar so zan furta da baki na bai saba ba. Oh, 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 oh. Duniya na da faɗi, gurin waɗansu kwata tsoke, garijiya ta cika da ruwa, gogon jido kuma ya tsinke. Shi san maso wani cuta ne, akwai wuya kaga an warke. Da dai zan ba da shawara, wallahi da dai an nasara. Da kowa zai so mai sansa, da an takaita yawan gawa.